Shi Balarabe ne kuma shi Kanuri ne. To amma wane ne wannan? Ohoho, abin akwai ban mamaki. Ya aka ya zama Balarabe kuma ya aka ya zama Kanuri. Amma don sanin yadda aka yi hakan ta kasance, sai ku biyo ma sabon album ɗin waƙoƙinmu mai suna Balarabe Kanuri. Balarabe Kanuri album ne da ke kunshi da zafafan waƙoƙi da ke ɗauke da tarihin salsalar silar gidan sarkin shanun lafiya, wato Alhaji Musa Turaki Gamji. Nasabarsa ta gefen uwa da gefen uba, haɗuwar jininsa da gidan sarautar Larabawan Sudan, haɗuwar jininsa da gidan sarautar Kanurin daular Dunama. Balarabe Kanuri album yana ɗauke da daɗaɗɗen waƙoƙin Alhaji Musa Turaki Gamji sarkin shanun lafiya masu sanyaya zuciya, kamar wannan. Ga Turaki Gamji sarkin shanu mai alfarma, masu san ganin bayan ka sai ka fi su nisan kwana. Da kuma wannan. Sarkin shanun lafiya na mutum da mai taron masoya, tunda ka bi uwa uba da da ba za kai da na sani ba. Kun saurari wancan, to ku saurari wannan. Je kan dalladuna ma sabon sarkin shanu. Je ka ga Muhammadu mai Sudan babban jirgi. Babu shakka wannan zazzakan album ɗin waƙoƙi mai suna Balarabe Kanuri za a ƙaddamar da shi ne a gurin bikin Dabdala wato Gala Night da kamfanin Trust Multimedia Nigeria Limited ta shirya domin karrama Alhaji Musa Turaki Gamji sarkin shanun lafiya, dangane da kasancewarsa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu cinikayya ta jihar Nasarawa a ranar 27 ga watan Agusta shekarar 2023 da misalin karfe 3 na yamma a Ibrahim Abacha Youth Center lafiya babban birnin jihar Nasarawa. Balarabe Kanuri album, ku ƙara kunne ɗaya ku sha sautin waƙa.